a ba da lafiya ba abin da baka sani ba ni ma zaka tambaya lafiya bayan ka san komai duk abin da ke faruwa a yanar gizo waye bai sani ba. Wannan fina-finan da kuke yi dani kuke wannan fina-finan mu ne faɗakarwa muke yi. Kuma faɗakarwa shi ce nan a ce ma a ce ka bi gidan boka sa ido dai mutane duk motsin da za ka yi a gwanin ji abin da ke kai na mana duka biyu ba can ɗin ba nan ɗin ba na abin nan huta ba. Mu ne faɗakarwa muke yi ba wani faɗakarwa a wannan al'amari. Da ganin wannan fina-finai da kuke a yanar gizo dani kuke da ganin wannan fina-finai dani kuke. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Salamu alaikum. Lafiya mafiya alhamdulillah. Ina ta jin hana. Kakan kuma malam. Fina-finai suke ta yi a duniya suna yaɗa mutane duk motsin da za ka yi ana kallon ka. Yau su ce wancan ya je gidan boka a fim, yau su ce wancan ya je ya ci bashi. Ni dai kai fim ɗin da ni suke. To malam kai da ni suke wannan fim. malam kai kana zuwa gidan boka. Ni to dai wannan sa'idan da ayyan yawa da gani dai wannan dai kai ina ina. To ai malam kalle wannan su ba fa suna haɗa mutane bane, su suna faɗakarwa ne, suna yin faɗakarwa kuma shi kenan sai ta zama da kai a kyala mutum ya ji abin da ke dawo shi mana. Ni abin da nake so don Allah a dai ya haƙu.